aka kwatanta ta da tarayya na da kai, ni da kai dukan mu jiki ne mahalli yan aka dauke mu. Allah ko yana nan kafin ya halicci mahalli ma. Ibn Taymiyyah kansa da aka tambaye shi da yayi tasmimi ya tsaya akan lalle Allah yana kan al'arshu, malamai suka ce masa to mun yarda, wato wannan yarda fa ba na gaskiya bane, to mun sallama ala taqdir jadalan, shine ake ce masa taslimul jadali. To mun ji wato kamar Bahaushe ce to naji, ba wai ya yarda da abinda kake faɗa ba, tukuna yana sauraron ka har sai ka gama. To suka ce masa mun ji to kafin ya halicci al'arshu fa a ina yake, kuma shi al'arshu din tun lokacin da Allah yana nan shi al'arshu yana nan? Sai ya faɗa a cikin cewa al'arshu ai ba ɗaya bane, kullum Allah yana halittan wani al'arshu bayan wani al'arshu bayan. To wannan kalma Muhammad Abdu kansa da yayi a cikin Risalar Adudiyya da yazo kanta yayi mamaki, yake lalle hakika malamai wani lokaci wato in mai ake sanzi ne ake cewa da Hausa, in ya dauke su za su rasa ma abin da za su faɗa. Bawan Allah nan lalle ya bata, ya tafi wata hanya daban. Haka wato Sheikh Abu Zahra da ya rubuta littafin Ibn Taymiyyah yace mazhabar Ibn Taymiyyah dangane da sifofi mu ba ma tare da shi akai, saboda hanyar da ya bi in an bi za a maida Allah gunki ne mai jiki mai zama a wani wuri a wani wuri. To wannan ko abu ne wanda yake mustahili. Saboda haka Ahlus Sunnati duk gaba ɗayan su, Ash'ariyya, Maturidiyya, malaman hadisi duk gaba ɗaya ɗai da ɗai, wato duka in ka bibiya zantukan da suka faɗa da hankali ka tara su abinda za a iske, za ka iske tun yayin da aka kwatanta Ubangiji da jihar sama, ana nufin girmansa da ɗaukakansa da mulkinsa da malakocinsa ne, ba ana nufin zatinsa ne a wani wuri ba. Kuma duk lokacin da aka kwatanta shi yana tare da bayinsa, ana nufin iliminsa da kuma har wa yau girmansa da wani abu wanda yake na tajallinsa wanda yake ba za mu iya mu bayinsa mu sani ba, tun da yake mana laisa ka mithlihi shay wa huwa sami'ul basir, kai abinda aka ce maka ka yi imani da shi ba a ce maka ka je ka bincike shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliqi fa innakum la tabduruna. To wai bayan abinda manzo Allah ya gaya maka menene shishigin da zaka yi har ka je ka je sai ka gane waɗannan abubuwa. Saboda haka duka ma'abota sunna sun yarda da duk wani abu wanda yazo cikin Qur'ani ko yazo cikin hadisi dangane da sifofin Allah, sai dai ba za su kayyafa su ba, wato ba za su kwatanta su da sifofin halitta ba. Duk wanda ya kayyafa ko ya kwatanta Allah da sifofin halitta, to wanda yake bauta masa din, wanda ya kwatanta din ba Allah bane, tunda Allah yake laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Saboda haka kace Allah jiki ne, yana zaune a wani wuri guda, iliminsa kuma yana wuri daban, to hakika kana bauta ma wani Allah, kuma ka bi ka'idar jihawiyya da mushabbiha. Wa'annan shine sunayensu a zamanin da, ana ce musu jihawiyya, ana ce musu mushabbiha. Akwai abu guda wanda nike so in nabbahar, da akwai wani littafi wanda yake wani malami ya rubuta, wanda da yawa daga cikin irin waɗannan mutane suna wato dogara da wannan littafi. Wannan littafi na karanta shi tun farkonsa zuwa ƙarshensa. Gashi wannan littafi ina da tsohuwar kofinsa, wannan sabuwar kofi ne, Ijma'ul Juyushul Islamiyya ala Ghazwil Mu'attila wal Jahmiyya, wanda Ibnul Qayyim ya rubuta. Wannan littafi in jahili ne ya karanta sai ce ai duk al'umma sun lalace, duk sun shiga wuta. Amma in malamin sunna ne ya karanta shi, kuma malamin hadisi ne, zai san duk zantukan da ya faɗa a ciki basu taimake shi akan gaskiya ba. Wa'annan hadisai da na kawo ne ya kawo su, amma ya cire duk salsalolin su, ya kawo su tsurar su, kuma ya karfafa, kuma ya kawo idan kamar malami an karbi magana biyu a gunsa sai ya kawo wanda ya dace da ra'ayinsa ɗayan sai ya bari. To saboda haka ina fata Allah ya bani lokaci, zan bi kowane hadisi a ciki ɗaya da ɗaya sai na kawo duk abin da malaman suna suka faɗa dangane da wannan littafi. Wannan littafi farko ya kawo zantuka na Bukhari da Muslim, sai ya kawo hadisin nan na Abbas, sai ya kawo hadisin nan na Jubair bin Mut'im, sai ya kawo hadisin nan na Abi Darda, waɗannan duk na ambata su a cikin wannan zama. Sai kuma ya shiga cikin kawo wasu hadisai waɗanda su ba hadisai bane, zantuka ne na waɗansu malamai, har ma yayi da awan cewa yana da hadisi har guda 50 waɗanda za su karfafa ra'ayin nan nasa na cewa Allah yana zaune a wani wuri. To amma duk waɗannan hadisai in ka bi su ɗai da ɗai za ka yi mamaki, za ka iske ko ɗaya abun ba haka bane.
wato ya dauka kamar inda ake cewa ilayhi yas'adul kalimu tayyib ilayhi ta'rujul malaika ilayhi fi yawmin kana miqdaru kaza. To ai in ka koma zance mutane ba larabci misali, ana ce a shekara kaza hakimi kaza yana daga wato larabci yarfa'u kaza min al-kharaj rufi'a kaza, ana fada ko ba a fada? Kana cewa wane ya daukaka kara, ya daukaka kara daga wani kotu zuwa wani kotu, shin kotu da aka daukaka dinnan tana kan dutse ne eh ko ko a kasa ne, darajar ne ta raba tsakanin karamar kotu da wancan? Ai babba dama idan kamar kaga karamin mutum ya je gun wani babban mutum har ka kai can, to ai can din ba yana sama bane, ba yana kan wani dutse bane, darajar ne kurum. Ana bada mamaki ai mutane ya kamata ai amfani da hankali wajen irin waɗannan abubuwa. Duk wani abu wanda ya shafi Ubangiji in ba daukaka me zaka ci? Zaka ce Allah yana kasanka ne karkashinka ne? Baka isa ba. Saboda haka dole ka faɗi waɗannan kalmomi, amma kai ka tsarkake zuciyanka wajen kwatanta Allah da siffan halitta. Ka guji cewa Allah yana wuri kaza, Allah shine mahaliccin wuri, Allah shine mahaliccin zamani. Wuri baya hukunci akan Allah, zamani baya hukunci akan Allah. Allah ya riga zamani, Allah ya riga mahalli, Allah ya riga duk halittansa. Saboda haka inda yake din nan haka yake, kuma baya gajiya, baya rafkanwa, baya bacci. Saboda haka ce ya gaji sannan ya zauna, ko kuma ya gaji saboda haka ya sake mahalli. Kuma duk wani zantuka na cika baki na cewa masu ra'ayin nan mu'attila kaza kaza, duk zantuka ne na banza. Saboda haka ku sani malaman hadisi duk gabaki daya, abinda na faɗa dinnan shine aqidar Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad kansa da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Malik da Sufyan ibn Uyaynata da Sufyan al-Thawri da Hammad bin Salama, Hammad bin Zaid, Rabi' al-Ra'i da sauran duk malaman sunna. Wannan ita ce mazhabar su. In ma ka same ta ta kawo maka ka tarikitar da kai ka koma wajen waɗanda sun fassara maganan su, manyan mabiyansu akwai su waɗanda sun bi zantukan sun fassara su, kamar Ibn Abdul Bar, kamar Abubakar Ibn al-Arabi yayi magana mai kyau. Abubakar Ibn al-Arabi ɗaya ne daga cikin malaman hadisi, ka karanta mana zancensa akan waɗannan ayoyi. Ai ya fassara al-Qur'ani, ahkamul Qur'an littafin sa ne, ko ma ka duba abin da ya faɗa dangane da wannan. Qurtubi ai yayi magana, ka koma kan abin da ya faɗa ka duba mana. Me yasa ba za ka koma akan waɗannan abubuwa ba ka kama maganar shubha? Saboda mutum ya karanta Ar-Rahman 'ala al-'Arsh istawa kuma bai fassara ta ba, wannan ba zai nuna bai san Allah ba. Wannan kuma ya girmama Allah ne. Wannan kuma ba zai nuna cewa ya yarda cewa Allah yana zaune a wani wuri bane. Saboda haka ka gane Abu Muhammad mai risala lokacin da yake wa huwa ala arshihil majid bi zatihi, kaga malaman mazhaba, malaman sunna duk suka ce kuskure ne Abu Muhammad yayi, da ku baya cikin mutanen bid'a. Bi zatihi din nan ai Allah bai fade ta ba, manzo Allah bai fade ta ba, ta ina ya kawo ta? Wani kari ne akan siffa. Kaga akwai abu da zaka ijtihadi a ciki, zaka ijtihadi a ciki, sunaye ba zaka ijtihadi a cikin su ba. Allah yake Ar-Rahmanu 'ala al-'Arsh istawa, istawa fi'li ne. In ka canza wannan kace mustawin 'ala al-'Arsh kai bid'a, domin ka zo da abin da Allah bai faɗa ba. Ko saboda haka baka ji mutane suna so ana ce Abdurrahman, Abdullahi, kaji wani yake maka Abdul Mustawi? Ka taba jin an faɗi haka? Ina fata dai za a fahimci wannan bayani da nayi, kuma littattafan da na faɗe su din nan a bi su a duba abinda malamai suka faɗa a kansu. Akwai littafi wanda ake ce masa Shawahidul Haqq, to a cikinsa akwai bayani na al'umma duka wanda yayi akan wanda ya kudure cewa Allah yana jiha kaza ko a wuri kaza, menene hukuncinsa a shari'a. A can wato yayi bayani wannan littafi, ina fata kowane musulmi ya saye shi, ya karanta shi, ya gane shi. Kuma kun sani sha'anin ilimi yana buƙatar mutum ya tabbata sosai a cikin harshen larabci, ya tabbata sosai a cikin hadisi, ya tabbata a cikin sanin mazaje, sanin wato salsalolin hadisai, sanin masu waɗanda wato zancensu ingantacce ne, waɗanda kuma ba ingantar da zancensu ba. Saboda haka ina fata wannan ɗan talmihi wanda na yi shi zai wato sauwaƙe ma mutane fahimtar wannan mas'ala, cewa duk wani abu wanda ya zo ya danganci zatin Allah, wanda idan mun fassara shi akan zahiri zai kai ga kwatanta Allah da siffan halitta, ya wajaba
mu yarda da abinda Allah ya faɗa ko mu yarda da abun akan ma'anan da Allah ya nufa ba akan abinda hankulan mu suka dauka ba sa'annan kuma mu yarda da cewa fassarar wannan karanta shine wannan shine ra'ayin dukkan limamai na sunna in kace a'a kai dai sai ka fassara wannan kuma zaka fassara ta da zahiri to wannan ganin daman ka ne ai da kai waɗanda suna ce Allah yana da ƴaƴa Allah yana da mata waɗanda suna ce shi ba ɗaya ba uku ma suna nan suna zaune kuma yana ba su abinci yana ba su abin sha saboda haka kai ma zaka rayu a ciki a nan duniya kam gobe a lahira ko zai hukunta ka Allah ya sa mu dace alhamdulillah akwai wanda sun aka tambaya mallan akan cewa wai hujjan waɗannan masu sabon addini na cewa Allah ya rawaye guri dinnan wai sun ce wai saboda mai addu'a yana daga hannunsa sama wannan ma wai alama ne saboda mun san yana sama ne shi zamu ke daga hannun mu to shi addu'a dai arziki ne Allah yake wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun saboda haka wato kuma mu muna bin sunna ne kai bari in ga maka jahilci ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba yake ma wanda yana sallah idza kana ahadukum fi salati fa inna rabbahu bainahu wa bainal qiblati ya zaka ce da wannan yana nan cikin bukhari duk mai sallah Allah yana tsakanin sa da alqibla to ya zaka ce zaka kayyata wannan ne ko zaka ce manzo Allah bai san ubangiji sa ba ubangiji yana ce walillahi al-mashriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah ya zaka ce anan zaka ce alqur'ani kansa bai san Allah bane wato Allah bai san kansa kenan ba a takaice ina fata wato daga hannu sunna ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama in yana addu'a yana daga hannunsa sannan kuma in ya gama yana shafa wato fuskar sa da waɗannan hannaye in addu'a na alheri ne in kuma addu'a na sharri ne yakan yi hannunsa haka ƙasa yana addu'a haka wato batun hawalaina la alaina to shin wato zamu bar sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda shubhar su daga hannaye bai nuna cewa Allah yana sama bane kamar yadda ka sani sama dai Allah ya halicce ta to ya zaka ce yana tare da mala'iku ne ko ya suna zaune wuri daya a cikin sama wurin masallatai ne wuraren ibada ne na mala'iku kamar yadda dai ya tabbata kai ina abinda Maryam abinda Asiya ta faɗa rabbi ibni li indaka baytan fil janna indaka baytan fil janna kuma ya faɗi ko bai faɗi haka ba to ya za a ce anan kuma yace Allah yana can kenan ko ba haka ba indiya din nan zaka iza in kace makaniya ne ai ka shiga abun nan fi maqasidi inda maliki muqtadir mu'minai ba haka aka faɗa ba ya kamata in zaka fahimci alqur'ani ka fahimce shi duka in zaka fahimci aqida ka fahimce ta duka gaba daya wato a takaice akwai wato a cikin harshen larabci in kai ishara ko kuma ka faɗi wata kalma wadda za ta dauki mahalli wani lokaci tana nufin makana wato daraja wani lokaci tana nufin makan wuri saboda haka duk wani abu wanda zai danganci wuri to Allah ubangiji ya daukaka daga barin wannan abin da ya shafi daraja to Allah yana nan wato ka kudure wannan babu komai a kanka duk wata kalma wanda ta kawo maka shubhar cewa akwai hadisi ai ubangiji ya bayyana cewa qalbul abdi baina isba'ain min asabi'ir rahman wato zuciyar bawa yana tsakanin yatsu guda biyu daga yatsun Allah sai kace Allah yana da yatsa guda biyu eh ka ce haka ai ba za ka iya ka faɗi haka ba kuma yawanci waɗannan hadisai waɗanda suna kwatanta Allah da halittarsa an karɓe su ne daga isra'iliyin daga isra'iliyat waɗanda su ko isra'ila ko hakika su ba su da ma'aqida dama aqidar su kwatanta Allah da mutum don ba su san komai ba saboda haka bai kamata kai musulmi ka jefa kanka cikin irin waɗannan abubuwa ba sama ita ce jihar addu'a baka gani ba a cikin azumi manzo Allah yana cewa idza jaa ramadan ko futihat abwabus sama to abwabus sama dinnan wato kofofin sama saboda karbar addu'a ne sama jihar addu'a ne kuma rahmar Allah duk tana can saboda haka aka ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun wato aljanna da kuma arzikin da za ku samu a nan duniya duk wani abu ma wanda kuke nema to yana nan a sama kuma mala'iku waɗanda an sa suna kawo muku suna nan sama Allah dai ya sa mu dace
to madalla bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ghulib wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi rabbil azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ف ما شاء الله تمام هذا الله سنتبوي سوق بي الله ده لا تيجي ما ذا كرمتها ان شاء الله